Masu mu barkanmu da haka, da fatan muna lafiya. A mu'amala da muka ci gaba da yi da GTbank, yau ina so zan ɗan yi magana ne akan wata garaɓasa da GTbank yake sanar da mutane. Duk wani mai amfani da email da internet banking zai ga ana tura mishi saƙonni ta email address ɗin shi wanda ya haɗa da account ɗin shi yake samun alert. GTbank yana so ya sanar da kai cewar za ka iya buƙatar a tura maka da details ɗinka na transaction ɗin da kai guda 5 wanda suka gabata, ma'ana kamar statement of account kenan na transaction ɗin da kai guda 5 da suka gabata, kamar ka yi transfers ne guda 5 ko kuma ka cire kuɗi ne baka samu alert ba ne ko kana buƙatar wani ƙarin bayani, to za ka iya buƙata da GTbank a tura maka da a tura maka da transaction ɗinka, details ɗin transaction ɗinka guda 5 domin ka yi clearing ɗin doubt ɗinka, ma'ana ka fita daga cikin raba ɗaya biyu da kake yi. Email ɗin da za ka tura shi ne sunan shi gtassistant@gtbank.com, gtassistant@gtbank.com. sannan za ka sa number wayanka, sai ka sa misali, sai ka ce in ka tura ma gtassistant@gtbank.com sai ka sa message ɗin, ka sa sunan kamar lakabin message ɗin ko kuma abin da kake so a yi, send last 5 transactions. In ka rubuta haka, send last 5 transactions, sai ka sa account number ɗinka a ƙasa, to za a tura maka da transaction ɗinka na last 5 transaction da kai, ma'ana kowane irin transaction ne guda 5 da wuce na baya za a dawo maka da shi, ko kuma za a turo maka da shi, ko kuma in ba haka ba za ka iya shiga cikin internet banking ɗinka da kanka, ka shiga cikin request statement ɗinka, ka requesting ɗin statement ɗinka ka tura ta email ɗinka. Amma wannan sai wanda yake da internet banking kenan shi zai wannan. Amma wannan garaɓasar ko da baka da internet banking za ka samu damar ka yi ta. Sunan dai email ɗin da za ka tura ka tambaya cewar a turo maka da details ɗinka na 5 transactions da suka shige shi ne gtassistant@gtbank.com, shi ne email ɗin. To muna godiya, Allah kuma ya ba mu sa'a. Kar ku manta da ƙarshe ku danna mana subscribe a channel ɗinmu don muna samun ƙwarin gwiwa tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Mun gode.